Assalamu alaikum. Kamar da chairman ya ce yi ma na join nashi wajen yi muku maraba da zuwa wannan taro da aka kira saboda a samu ganawa da ɗan takarar shugaban ƙasarmu Allah da Dr. Rabiu waɗanda suke sun jajirce masoya ne, masoya aƙida kare, masoya tafiyar kare, kaga su da sanar ne. Yau abin da suka yi a jihar Kebbi ya tsinta na mutanen Afirka kamar kan wannan tafiyar da suna facing difficulty da tafiyar da suke na ƴan takararmu, suna samun threat financial ne, suna samun threat game da magana abu a gidansu, amma haka su ga sunan sun samu can na so za a koyo da su. Abu na biyu a ƙarfin yawa wani su jaje wancan zo da wankan sun kusa wanda suka yata su da ina so fara da godiya ga Allah kuma gode wa dukkanin al'ummar jihar Kebbi, musamman kuma 'yan jam'iyyar mu ta NNPP wanda tun da safe wasu tun daga airport daga Sokoto muka taho da su, wasu a motoci, wasu keke napep, wasu babura, daga biyu ta Argungu muka bude ofis, muka shigo wannan guri ga shi cikin yarda Allah har yanzu ga ku kuma kamar da aka yi magana akwai 'yan kwankwasiya coordinators da suke nan da local government chairman da na state esco na party da sauran 'yan kwankwasiya wanda suke na kungiyoyi daban-daban da kuma candidates da kuma yanzu 'yan Kano da Jigawa suka shi sai ka zama daban duk abin da jama'a suke suna jin daɗi kai ba mutum ne, amma fa sai ka hana kanka. Idan baka hana kanka ba kace kai ma za ka yi don kai ma ka ji daɗin da kowa yake jin daɗi, to ba ɗan takarar kirki ba ne. Ɗan takara wannan ɓangaren namu na takara shi ne kowane wahala, shi ne sai kana da babban zuciya, sai mutum zo yanka maka karya, labari yake baka kamar muni a airport, ina zaune za a ce ai sanda Rabi Kwankwaso yanzu ni ne ba Rabi Kwankwaso, ina zaune a gurin aka yi kaza duk baki ne ba a haka ba, amma ni ko zan ce ba haka aka yi ba. Kana cewa da shi ba haka ba, to zai kyale ka ba. Wannan guri adde kuma yana da wasu na goya baya to ka rasa su, sai kana da babban zuciya kuma sai kana da jajircewa, sai kana da kokari, musamman kuma irin jam'iyyar irin tamu wacce muke son nuna musu mu ba irin tasu ba ce, tamu da ba su ni da za su ci daɗi, su ne za su zauna a guri mai kyau, ragowar mutane kuma kar ma su shigo, su ne irin sai za ka ga sun sa gidansu sun sa hoton kare sun ce biwa of dogs, kar ma ka je ka shiga ciki ka ga flowers. Wannan mutane suna nan muna ganin su, ba za mu iya tafiya da su ba. Mu abin da muka sa a gaba Allah ce muke mu, mun ba da sample da yawa daga cikin kunan suna labarin Kano, da yawa ma daga cikin kunan kun taba zuwa da ba wannan kace su kawo 10,000 ko 5,000 za a yi matarsa aiki ba su da ita. Kuma dama shugabanci aikinsa shine ya kula da mai karfi ya kula da mara karfi, inda za ka kankaro daga jikin mai karfi
ka taimaka wa mara karfi ko don ma mai karfi ya zauna lafiya. Duk dan su je su zauna abinda ɗan talaka ɗan mai kuɗi ya ci kowaye shi ma ɗan talaka ya ci domin nasu ya samu. Ba magana muke wanda muka tura kasashen duniya mutum